Masu kallo da sauraronmu, a yau ne ake gudanar da maulidin Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama a Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Aliko Dangote wanda take a garin Wudil a jihar Kano, wanda ƙungiyar Muslim Sufi Movement of Nigeria suke gudanarwa a duk shekara a wannan makaranta. Za mu kawo muku shirye-shiryen yadda wannan maulidin ya wakana tare da haɗin gwiwar ƙungiyar ɗaliban jam'iyyar Ansar-Din Attijaniya ta ƙasa wato Jassan. Ku biyo mu domin kallon yadda wannan taron maulidi zai wakana. za a yi maulidin jami'a bai kamata yi kama da maulidin da ake cikin unguwanni ba, saboda shi nan wurin waje ne da za a tattauna matsalolin ilimi amma ba na sama-sama ba masu zurfi. To kaga ashe ana buƙatar idan za a yi maulidi a nan jami'a, wato kisa ita wannan jami'ar za ta samu albarka kwarai da gaske. Abin da yasa na ji yanzu shugaban makaranta yana jero waɗansu abubuwa da za a yi dukkaninsu da hidiman manzan Allah. Shi kuma Ubangiji ya kaddara a iliminsa cewa duk mutumin da bai damu da manzan Allah ba, to a wurin Allah, Allah baya lissafi shi. Ya kamata a ce an karfafi tafiya kuma a Kano, jami'a a Kano, a ce za a yi biki na tunawa da ranar haihuwar wanda muka fi alfahari da shi. Ya kamata a ce ba a bar management a gefe ba, mu ma mun shigo mun iya abin da za mu iya, da fatan Allah ya bi yabawa ya kuma duba niyyar cetonsa. Yawa saurare ni zan yabon mai kyan tsawaye, mai garin Maka har da Madina, musu dafa mai kyan halaye, ni rashi na ganin ka hakika na ta sami zubar da hawaye, ya habi